a ƙasar da ake irin wannan sabatta juyantar shine kurun wani zai sha ya ƙoshi ya sha abin da ya sha, watakila ina tsammanin watakila ya sha abin da ya bugu, ya zo ya kawo shawarar cewa a sa musulmai wannan dokar. Mu musulman Najeriya muna Allah wadai da wannan dokar kuma ba mu yarda da ita ba. Kuma abu na hudu, kira ga malaman Neija, kun ba mu kunya. Abin da yasa na ce kun ba mu kunya, da ku aka haɗa kai aka yi musulunci zagon ƙasa. Kuma wannan abin da kuka yi wallahi munafunci. A cikin ku akwai waɗanda suke jin haushin waɗansu daga cikin malamai, waɗanda malaman ba su tare da gwamnati, abin da muke zargi kenan. Wato sai kuka koma kuka haɗa kai da gwamnati saboda kuna son a hana waɗansu magana. Shine abin da muke zargi. Ba wa muna da tabbas bane akan haka, amma zargin mu yana nema ya zama gaskiya, yana nema ya zama daidai. Zai zama abun kunya a ce yau a Najeriya an wayi gari akwai state din da za a haɗa kai da malaman su 'yan siyasa su shiga harkar wa'azi da ake yi. To idan kuka yadda ku 'yan Neija, wannan harkar wa'azin naku ya koma harkar sai abin da gwamnati ta ce, sai an kai wa gwamnati takarda ta tace sannan mutum ya faɗa. To abin da bari an gaya muku abin da zai faru shine, duk sanda wa'azin zai koma tenuwa shi ma kamar yadda gwamnonin suke tenuwa. Duk gwamnan da duk malamin da ba sa ɗasawa da gwamna, to za a wayi gari bai sai yayi wa'azi yadda yake so ba sai wannan gwamnan ya sauka. Idan yanzu ku kuna ganin ku waɗannan malaman kuna da dama a gurin gwamna bago yake ko me ya sunan gwamnan Nejan nan da Allah ba wanda mai san sunansa anan, to bago kai, idan kuna ganin kuna ɗasawa da wannan gwamnan, shi yasa kuke ganin ba za ku yi amfani da ɗasawar da kuke da shi ku musguna wasu malaman. Kar ku manta ku waɗannan malaman da naga kuna tare da gwamna, gobe za a yi wani gwamnan da ba ku tare da shi kuma haka za a muku. Kuma idan ya zama da cewa an haɗa kai da ku an yaka ku, shine iya ƙarshen cin amana na ƙarshe. A haɗa kai da kai a matsayinka na malami, kaga kai da bin am ɗan ba'ura ba ku da bambanci. In an bashi lallagi, in yana jin yunwa au tattara ku huyal haka in an hana shi ma lallagi zai a cikin kwano. Saboda me? Saboda shi kare, dan da haka Allah ya fassara bin am dan ba'ura ko bin am bin ba'un, haka Allah ya fassara shi saboda kwadayinsa. To kuma kuna nema ku zama irin wancan bin am din bin ba'un. Saboda me? Saboda kwadayin ku ya kai har ku haɗa kai da gwamnati za a sa wa mutane malamai yan uwanku a sa musu dokar wa'azi saboda ku ba ku ɗasawa da gwamna, saboda kai su ba sa ɗasawa da gwamna, saboda ana son 2027 a hana waɗansu magana. Shine abin da muke zargi karo na biyu. Abu na ƙarshe, ina musulman Neija, muna kiran ku da babban murya, ba bago kadai ba, duk gwamnan da zai zo ya sa dokar, duk malamin da zai wa'azi ran juma'a sai in ya rubuta abin da zai faɗa ya kai masa sannan ya wa'azi a Neija. Ba bago kadai ba, duk mutumin da ya zo a matsayinsa na gwamna ya muku irin wannan gangancin ku kada shi zaɓe. Muna kiran ku da babban murya, idan bago bai janye wannan dokar ba 2027 kar tun 12 ku kada shi. Dan wallahi zai zama abun kunya a matsayinku na musulmai wanda ba ku da abin da ya fi wannan addini din. Mu musulmai ba mu da abin da ya fi wannan addinin, ba mu da shi. Wannan addinin ne muka yadda mu rasa ranmu saboda shi, ba wanda ya sai mana wasa da shi mu daga masa kafa, babu mutumin. Kuma lissafin da kuke so ku zo ku ba mu na cewa akwai waɗansu waɗanda suna wa'azi ne a garin wanda yake ba daidai ba, ai kun raina mu. Idan kuka ce saboda irin wancan dan Silaja din can wancan Muhammad bin Muhammad din dan Silaja, idan kuka ce da irin su za ku zo ku buga mana hujja, yanzu ku zo ku sa wa'azi takunkumi a jihar Neja. Dama to kuna sani kuka bar shi, amfani kuka yi da shi Muhammad dan Nejan. A Najeriya in akwai garin da za a sa dokar wa'azi ya kamata a Maiduguri ne ya kamata a saka, ba a Neja ba. Domin nan ne ake asalin Boko Haram, kuma asali daga wa'azin ne waɗansu suka bi waccan tafiyar gurɓatacciya. Amma saboda su 'yan Maiduguri sun san me addinin musulunci, sun ɗauki addini da muhimmanci, ba irin gwamnatin Neja ba ta yanzu ba su sa dokar wa'azi a Maiduguri ba. Amma a yau shine za a zo Neja a ce an sa dokar wa'azi. To ina kira ga musulman Neja, ku karkaɗe ƙuri'arku, kada bago ya koma. Wallahi sai dai in ya janye wannan ƙudurin nasa kuma ya fito ya ba musulman Najeriya haƙuri, in ya fito ya shiga cikin illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Amma wallahi matukar bai fito ya janye wannan kudurin ba, bai tuba ba, ku damfara shi da ƙasa kar ya zarce, kada ya koma ko kansala kai ya ƙara ci a Neja. Kuma wallahi za mu taya ku ƙoƙarin kada shi, wallahi sai ya faɗi sai ya ci da baka. Domin mu ba 'yan Neja bane, baka isa ka hana mu magana akan abin da ya shafi addinin musulunci ba, domin zalunci ne. Kuma wallahi duk mutumin da 2027 bago yana nan akan wannan kadamin na dokar wa'azi na sai an rubuta takardu, baka sawa kiristoci dokar wa'azi ba, tunda naga har coci kake zuwa, to ko yan wanka ne
su baka sa musu dokar wa'azi duk fastan da zai wa'azi ran Lahadi sai an kawo maka takarda ba amma ka sa musulmai to ƙarya kuke yi. Dole in gaskiya ne a sa dokar ta mu duka mu da su, duk fastan da zai wa'azi ran Lahadi shi ma sai ya kawo domin a ga me zai faɗa, domin ba wani wanda ya isa su a ba su suna da damar su faɗi ko me suke son su faɗa a cocin su, amma mu ba mu da damar da zamu faɗa abin da zamu faɗa a masallaci. Wallahi ƙarya ne wannan dokar ba ta yi ba. Kuma ko da wani zai zo ya ce wai ai kasashen Larabawa ko wasu kasashen addinin kasar Saudiya, yau kasar Saudiya ba tana rayuwa bane karkashin constitution, kasar Saudiya tana rayuwa ne karkashin doron shari'ar musulunci. In kun isa kuma ku ajiye constitution ku zo ku kawo shari'ar musulunci sai mu muku da'a kan abin da yanzu ku kama yadda ba zalunta mu za ku yi ba. Amma a lokacin da kuka lalace, a lokacin da majoratin ku yan siyasa azzalumai ne ku, macuta ne, mahandama ne, maha'inta ne ku, kuce ha'inta talakawa, a lokacin za ku samu na dokar wa'azi dan kada a ce ku din kun cuci al'umma, saboda kar a samu malaman da za su fito su nuna ku da dan yatsa su ce muku azzalumai, to kun sha ƙarya kun kwana da yunwa. Wannan dokar jihar Neja ba mu yadda ba, ba mu gamsu ba, kuma zalunci ne mun faɗa kuma mun maimaita, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa in baka sauka daga kan wannan ka'idar da ka kawo ba wallahi sai mun kai da kai zaɓe, sai mun tsandara ka da ƙasa, wallahi ba za ka ci ba. Domin wani musulmi ya zo ya ba wannan mutumin ƙuri'a nan gaba ya yi lagau, wallahi ya tafka ba daidai ba, ya yi laifin da in yi wasa wallahi a Najeriya ma in ya tuba za ka karɓi tubansa, wallahi sai ya je Saudiya ya yi umara ko ya aikin hajji tukunne tuba a can sannan a karɓa. Domin wannan zalunci ne, wannan rashin mutunci ne a ce addinin musulunci za ka zo kai wannan saboda ta juya can baka isa ba. Nan ba kai ba mai gidanka da kake wa sujada Tinubu, mu musulman arewacin Najeriya mu muka kashi kan kujerar da yake kai. Okay, an ci buredi an yaga leda kenan, an ci moriyar ganga yanzu a da koranta. Musulman da su ne gatanku, ta dalilin su kuka zo kan kujerun da kuke kai, yau su ne za ku sawo malaman su doka ta wa'azi. Ba mu da damuwa akan duk malamin da yake wa'azi ba daidai ba yake hargitsi, gwamnati ta kama shi ta hukunta shi, amma na rantsa da Allah a sa dokar wa'azi wai a ce duk wani malami duka Neija duk wanda zai wa'azi ranar Juma'a wai sai ya kawo takardar da zai wa'azi akan ta, sai an ji me zai faɗa, sai ya yi rijista. Amma kiristoci a coci su ba sai sun yi rijista ba, za su faɗi duk abin da suka ga dama. Ƙarya ne, ba mu yadda ba, wannan rabon zalunci ne, kuma mu ma 'yan Najeriya ne, constitution ya ba mu dama mu faɗi duk abin da yake albarkacin bakinmu ne, ba wai maganin ma a karanto Qur'ani ba. Abin da zan rufe da shi ga wani nan dan gwagwarmaya, ba ma wa'azi yake ba, ana ce masa soware, ta yi cewa Tinubu dan ta'adda, DSS suka ce sai ya janye wannan maganar, ya ce ƙarya suke ba zai janye ba. Yanzu maganar da ake ma ya damfara DSS din a kotu, ya kai DSS din kara kotu akan cewa bai gamsu ba, bai yadda ba, an hana shi faɗin albarkacin bakinsa, ya ce wa Tinubu dan ta'adda, ya ce wa IG fake police, ya ce fake IG ne, ba abin da bai faɗa ba. Amma yanzu ƙarshe ya kai kamfanin Facebook, ya kai X, kamfanin Twitter, ya kai su kara, ya kai DSS kara akan me za a hana shi faɗin albarkacin bakinsa a lokacin da waɗancan 'yan kudancin Najeriya waɗanda suke ba musulmai ba suke faɗa duk abin da suka ga dama a inda suka ga dama. Mu ne a Najeriya a musulunci za a zo a sa mana takunkumin da abin da za mu faɗa sai mun kawo, to ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi, kuma kun ce ƙarya mu muke yi, mu sa kafar wando ɗaya da ku. Wallahi ba wai kai gwamna ba, karan kadamiya shugaban kasar ma da kake takama da shi wallahi sai mun ka da shi. In kunnan ku ya ji wallahi gangan jikin ku ta tsira. Wannan shine dan gajeren sakon mu da zamu isar muku.